abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmud Sayyidul Kauni. Wa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musu wannan da ni da shi bani. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmud Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. Aya hijabul a'azami, salam alaika nurul mudal sami. Annabi Muhammadu Kacin zuwa na zamani da shaidani, abinda na ji yana ta ƙara rudani. Da dai in zauna a cikin su ɗauke ni zuwa kiyama ya ilahi rabbani. subhanallah. Da jarumin annabin ake wasa, ana musu har ana ta sa'insa. Rashin ganin girman kadarinsa ya sa wasu za su raina takalmi. Da shi ya taka fadar Ubangiji Rabba, har zai cire aka ce ya bar shi kui duba. Faka na kama kausai na ce ba ku karanta ba, alawadan mai raina wanga takalmi. Muhammadun basharun laisa kalbashar, bal huwa kalyaquti bainal hajar. Dare da rana safiya da alfijir, Allah kaman albarkacinsa takalmi na annabi Muhammadu. Uwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. Samartakar jasadi ba ta ƙara ban tsoro, tunda na san balagar rai cikin ajin horo. Lawar sake daga yan bani na iya ƙwaro, na tabbatar da idan gani ake taro. Abin yabo ne a nan gurin karo, da gaskiyar yarda ake ta rayani. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi. Shine kadai sharadin da ba a canzawa, shine kadai sirrin da ba a budewa, shine mukami wanda ba a saukewa. Komai ya rabu da shugaba ake cewa, kira shi uncomparable da karawa. Mu gaida takalmi cikin mutuntawa, a inda duk suke dangi ku tabbatar bani. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmud Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmud Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. Dama zamani bai zo da ni yau ba, ya zo da ni can baya ko ya kai ni gaba, saboda wannan bai rike amana ba. Idan ana taɓa takalmin shugaba, wallahi duniya lau ba za ta zauna ba. Uwa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. Uwa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. Abun fada baya rufewar zance, akan abin da kauni yau ka bagance. Faɗin ubangiji akan sa hujja ce, ga wanda imaninsa bai wuce rance. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi. Tanafin shugaba ku bar wasa, komai da Allah ya sa aikinsa. Baya nufin halittar misalinsa, kula ciyawar da za a ba wa dokinsa. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmud Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan wa akwai wani sabon bala'i da ya shigo Najeriya duka bai fi sati ɗaya ba. Sabon bala'i ne ya shigo Najeriya duka bai fi sati ɗaya ba. Zaka ji wasu malaman na cewa wai su basu yadda takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su matsayi ba. Wai basu yadda ba. Da zaka same shi sai ka ce to ala gafarta malam ka yadda sahabbai sun fi ka matsayi, in yace eh.
ka ce to ka yadda annaba sun fi sahabbai matsayi in yace ka ce to gaba ɗaya annabawan Allah din in ka cire manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka annabawan 100 da 20 da 4000 nan ka cire annabi to ka mulmule su ka tsude su ka kwaba su ka dunkule su waje daya to gaba ɗaya ba su kai takalmin manzo Allah matsayi ba saboda shi takalmin nan na annabi haffa da Allah ya shiga takalmin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haffa da Allah ya shiga su ku annabawan ba su taba shiga ba kai takalmin nan fa har Allah ya gani takalmin nan har Allah ya gani da idansa wannan takalmin na annabi sallallahu alaihi wasallam sai da na takalmi kenan maulaya takalmi shugaban mu takalmi dattijo mutumin kirki takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam